Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Duniyata, na gaba kuma Gabtara, sannan da akwai mai Damtse, sai kuma Bakaji, mu je zuwa Mega Zanzaro, sai kuma Zafin Fansa, sannan da akwai ɗan garaje. Kada in cika ku da surutu, kamar da yadda aka saba, domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indian Hausa kai tsaye ka suburbuɗe su ka mazge su ka sambaɗe su zuwa kan wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to hanya ɗaya ce sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani da kasan yana fassara fina-finan Indian Hausa, kama daga Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira Al Hussein da ma da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indian Hausa baki ɗaya. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗaɗen ka aka saka ka a cikin wannan tsarin, to fina-finan Indian Hausa har na da na yanzu za ka same su a cikin wannan group ɗin. Duk wasu fina-finai da ka san sun fita a baya baka same su ba, to da zaran ka shiga group din za ka gan su barkatai, sai dai kai ta duba kana zabar wanda ya maka kana saukar da su a wayarka. Sa'annan idan baka buƙatar ka saukar ma za ka dinga kallon duk wanda kake so ka kalla, kuma ka ba shi guri ka ƙara neman duk wanda kake so ka kalla. Sannan kuma duk fina-finan da za su fita a nan gaba ma, in dai kana cikin group din sai dai ka ga barkatai kawai an zubo su an watso su. Gaskiya wannan hanya ce mai daɗi yanzu da ake samun fina-finan Indian Hausa. Kamar yadda mutane sun sani cewa yanzu ba a samun fina-finai akan YouTube ko kuma Bidmate, sai dai kai sacin sunansu amma ba za ka samu ba, sai dai kai ta ganin tallace-tallace da baka gane ma'anansu. To nesa ta zo kusa, ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar ta kuce ta samun fina-finan Indian Hausa. Ga namban mu nan kawai ka ɗauka kamar na magana kai tsaye akan WhatsApp ko kuma akan Telegram.